ka riga ka faɗa kishi halal ne a musulunci, kuma babu wata mace wanda ba ta da shi, sai dai na wata ya fi wata. To amma kai tsaye cikin yadda za a samu maslaha, abu na farko da nakan ba mutane shawara shine, in kina zaune da mijinki, idan yau kuka yi aure ko kun shekara 2 ko kun shekara 3 ko shekara 10 ko shekara 20 ne ma, akwai abin da nake ce ma stock taking a hausance. Kamar yanzu a ce ni kana da shago, ai duk sanda ka je ka dawo ka siyo kaya ka zuba a shagon, kana da wani littafi wanda kake daukan me kaya kala nawa na siyo, me da me na siyo, nawa ne kudaden su. Wasu zaka ga a ƙarshen kowane mako ne ake daukan me aka siya, me ya rage, wasu a ƙarshen wata, wasu kamar a ce su 4 a shekara. To haka zaka yi tare da mijinka, sai ki samu takardarki. Yana iya yiwuwa ba lalai sai ki rubuta ba, a cikin kwakwalwarki ma yana nan, amma in har rubutawan ya fiye miki alheri sai ki rubuta. Yau shekara na 10 tare da mijina, in baki taba yin wannan ba kenan. Wanda suka yi ajujuwa na kafin su shiga aure na san suna wannan dan na riga na koyar da su. Sai ki samu takardanki yau din nan, in ma baki taba yi ba, kamar yadda nace komin shekarunki nawa ne, tunda kuka yi aure da mijin nan, alheri kawai nake so ki duba. Ai akwai lokacin da ya min kaza, akwai lokacin ma da aka min ca akai, ana so a cinye ni amma shi ya fidda ni kunya, akwai lokacin da aka yi ashobi, akwai lokacin da aka yi rasuwa, akwai lokacin da aka yi suna, aka yi biki, ga sunan kala kala ba sa irgwa. Duk ya miki halacci a wannan lokuta. To ita zuciya irin wa'annan ababen su ne irin ababen da suke sa ta take samun sauki. Sai ki same su, saboda ita mace tana da saurin mantuwa a lokacin misali da aka ce musamman miji zai aure, ai me ma ya taba min, ai kaza kaza, ai waye waye. To in kina ajiye wannan takardar, samun saukin ki na ɗaya kenan. Saboda akwai wani abin da har ga Allah ke a cikin zuciyarki kin san cewa ya miki halacci, kin san cewa kin jinjina mishi saboda ya nuna miki cewa yana kaunar ki. Dan zai ƙara aure kamar yadda na ce, ba wai dan bai sona bane, amma wannan jin raɗaɗin kishin dole ne. Amma abin da muke magana ya zai a samu sauƙi, to sauƙin ki na ɗaya kenan, wannan stock taking ne. Ki dinga tarawa duk abin da ya miki, idan wannan lokacin ya zo, to lokacin fito da wannan littafin kenan. In kika fito da shi za a ɗaura auren shi gobe, amma kin duba kin gani, ke da kanki kin san cewa har ga Allah gaskiya wannan bawan Allah ya min. Saboda haka ba zai hana kishin ba, amma zai tausasa zuciyarki, saboda ke ma kina tuno wani abin alherinsa. Na ɗaya kenan. Abu na biyu shine ka buɗe zuciyarka, ka sa ma ranka cewa, kamar ni yanzu zan baka misali da kaina, wallahi na yi imani da Allah cewa mijina yana sona, ko zai ƙara aure yau ko zai ƙara aure gobe. Me dalili? Na riga da na sa a cikin zuciyata cewa yana sona, kuma wannan abin kawai shi nake kallo. Kai yanzu a matsayinka na aboki ko makwabci ko dan uwa, ba za ka shigo min da wani zance ba, kuma inda mata muke mistake kenan. Ai wallahi yaushe ne ma yake son ki, yayi kaza yayi kaza. To shakunninki, ba ina gaya miki in zai aure ba fa, ina gaya maka wannan tun a farin zamani. Ga wacce kuma bata san shi ba ta yi, ta fara yau. Ki gaya ma zuciyarki cewa mijinki yana son ki, inda bai son ki ba zai aure ki ba. Na ɗaya kenan. Sabani da abubuwa dole ne, ba a kansu muke ba yanzu, muna neman maslaha ne, ko muna neman solution ne, kamar muna neman ansa ne na matsala. Ki gaya ma zuciyarki mijinki yana son ki. Duk wani mutum ko dan uwa ko aboki ko makwabci da zai shigo miki da akasin haka, karki ba shi dama, saboda shi shedan dama a kofar kowane gida yana nan. Jiddin wala hairan, abin da yake jira dan hanya kaɗan sai ya shigo ya hura masa wuta. Saboda haka in ba wani abu ke idanki ya gane miki ko ya jiye miki ba, kar ki taba yadda cewa mijinki bai san ki. Kar wani ya zo ya faɗa miki wani magana, ai na gan shi da wata, ai na ga kaza, ai yayi maki shi yake kaza, ai bai miki ba, baki ji ba baki gani ba. Iyaka abin da kika sani, kuma ko da ya miki ba daidai ba. Shi yasa kullum ake magana akan communication, yadda muke zaunan nan, ki zauna da shi, wani kaza da kaza da kaza ban ji daɗin shi ba, Allah sarki wance ai baki fahimta bane, sai ya gaya miki ainihin yadda abin yake. Amma mace tana jin wani abu tare da mijinta, kin kullace shi a zuciya, bai ma san kina yi ba, bai ma san me ke tunani ba, amma kin riga kin bari kwakwalwarki tana ta zagaye, shi dan yana ta kulla aikin tuna ran nan, aikin tuna kaza, shikenan sai ya kulla ya sarkake miki, ba za a iya kwance komai ba. To wannan abu a yanzu dai a farawa guda biyun nan, gaya ma kanki
bigi kirjinki ki zauna dirshan a kujeranki ki naɗa kafa ki ce ni ce matan wani kuma na san mijina na suna. Convince yourself. Ki ɗauko kuma littafin ki na rubutun alherin ki ki dinga danganawa da shi ko da yaushe kina masa addu'a kina sa mishi albarka, to da izinin rabbi samawati duk abin da zai zo za ki samu sauƙin shi. Mu dai muke Hajiya Binta Shehu Bamalli, za mu dawo gare ki. Kin ji abin da Hajiya Binta Bamalli wanda kuma masu kallon da masu sauraron mu ina ga sun fahimce ta, kuma ita ƙwararriya ce wajen ba da shawara ga ma'aurata. Ta yi magana akan idan miji da